Allah ta riki shugaban jam'iyya. Mai girma Deputy Gwamna Sanata Alhaji Baba Tela, mai girma nan takararmu na karamar hukumar Katagu, mai girma sarkin kudin Katagu, Janar Tijjani Baba, mai girma Kacallan Katagu, Dr. Samaila, yan uwana kama assalamu alaikum. Na farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana za mu kaddamar da ciyaman ɗan karamar hukumar Katagu zaɓaɓɓe insha Allah. Muna ƙara wa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da shekarun baya da suka wuce mutane suka yi ta mana shari iri-iri. Boko Haram, wasu su ce ana kare bom, wasu su ce ba mu komai ba. Cikin hukuncin Allah, Allah ya canza haka mai waɗansu mutane suka ji a jikinsu. Dan. Amma yanzu ba wata ba ko wani mutane ba. Da mutane suka gane da ransu da lafiyarsu suka gane abin da muka faɗa musu gaskiya daga ƙarshe ko daga tsakiya muna godewa wayanda suka ba mu dama muka zagaya kwana hudu muna tafiya da su lungu sai da muka je ward 12 don mun fita karfe 10 sai mun dawo 10 na dare. Dukkan mutanen da suka ba mu wannan goyon baya kuna musu addu'a Allah saka da alkhairi. Sannan kuma ina ƙara gaya mutanen Katagu dukkan wanda kuka sani babba ne ko shugaba to ya ba da gudumawa a wannan tafiya ta mu. Idan ba ku gan shi ya zo ba to ya zo da aljihunsa. An ba mu gudumawa 100 bisa 100. Kuma wanda kuma da wannan gudumawa muna muku godiya Allah saka da alkhairi. Amin ja gaba. Gudumawar ku ba da abin ba zai yiwu ba. Da haka mun gode Allah saka da alkhairi. Sannan yan kwamiti da suka shirya wannan abu. Lalle mun yi godiya ta musamman saboda kwanan su biyu su bacci ba suka shirya wannan guri da wannan zama mun gode Allah saka da alkhairi. Daga ƙarshe muna roƙo da mai girma gwamnan jihar Bauchi cewa karamar hukumar Katagun ta yi ƙaton tare domin da ana cewa ba mu ci zaɓe ba da ƙuri'a 1000. Amma mun tare MA sai da ya kwana 10 yana neman gwamnar Katagun bai samu ba. Wannan tare da muka yi shi ne ya da mutanen Bauchi suka samu ƙuri'a mai yawa. Da abu mu tare wannan ƙuri'ar ba su ma za su samu ba. Da ga muna gawa mai girma gona mutanen Katagun sun yi aiki na gaskiya. Domin an zo a yi magudi a ƙaramar hukumar Katagun sun hana. Kowace kowa sun hana ya gana gaya mai girma gwamnan jihar Bauchi mutanen Gunsa suna tare da shi kuma sun masa aikin da ba a taɓa yi ba. Jama'a mun gode Allah saka da alƙaru.